sama mallakin kadarori ba ni dan girman ismukal azam ka khara ka sani kuma ka ganni banda kowa sai kai ban mabudin sirrin yabo na haura matakai dan mukamu sinin salam ka ce mun in kai kai ka dake iya yi gare ni jallata bara tabbataccen siran da babu mai kirdado ar aminci duk sanda alfijir ya kudo kuma aikin da ka ba isar da ba a gado kai ta mai har ranar da kudura ta yi cara sama zama sabon faɗi iyakar girma duk sahabbai Allah a sa su sun yi fama awliya uka Allah da su muke da daki masu Shehu Usman Alfudawi ya bashi da sara sai uwar mumin dai ku ce iyakar girma shugabar mata har mazan anan suka nema sannu ummul hasanain gani na zo ni ma ki yi min dan abban ki sai na samu ziyara duk ku fito mu tare nan sai safi maulidi ya so ma ina batun wallahi ba batun bacci an ga jangama mun yahi cikin dabi'un manzon mu za mu dauko fira to da farko dai shugaban mu kyakkyawa ne kadira ga tsari na ce da ku kun gane duk abin da cewa yana da shi na daban ne rabbu mun gode wanda bai wa annabi sara eh shugaba ga hakuri wuce tunanin kowa baya shautin gunzattukarsa ko gaggawa in yana tafiya baya tada kansa da tsaiwa cikin amincin Allah ake kula shi bashira baya sauri duk yanda al'amar yayi zafi kai ka saba mai shi yace da kai ba laifi rahmatul lil alam na rabbu baya laifi duk abin da yaso haka rabbana ya sara mai amana ne kafirai suna shedin shi dan irin hali ne aminu masu kasan shi inyama alkawari hakika bai saba shi ko ina ba ta waya gare shi manzan sira mai yawan baiwa ne habibu babban bango ko ina kake kace ya bayyana ma ungo tausayi ne ya zarci dan kadan har dogo rahmatul lil alam yana da babbar halara annabin mu basirin yana da ilimin gaibu rabbana ya sanar shi babu zancen aiku in ya so mai da akwai akwai ta koma babu duk abin da ya so haka rabbana ya sara shi yake kyauta babu tawaya ba fama in ya baka ka gode ya kara ninnin kama ka zo gobe ka tambaya yana kara ma baya kasawa duk halinsa ne mai tsira shi yake kyauta ka fatan ga dukkan jinsu aljanu da mutane hada da dabbobinsu sandararru ya baiwa arziki da yawansu tuno da bino aljanna za ya je daga dara yake raba aljanna gummu masu saranda shi yake cuto har ga wanda ba su ibada shi yake yafe laifuka ilahu ya yarda ya basirun hadi abin biya da bushara to ku shaida mu dogaran mu manzan Allah to ku
shaida muta kamar mu manzan Allah to ku shaida alfaharin mu manzan Allah to ku shaida mu arzikin mu manzan Allah to ku shaide mu farin cikin mu manzan Allah to ku shaida mu damuwar mu manzan Allah to ku shaida mu dafa'in mu manzan Allah to ku shaida mu jallabin mu manzan Allah to ku shaida mu garkuwar mu manzan Allah ku shaida kula biyar mu manzan Allah to ku shaida karfin jikin mu manzan Allah to ku shaida mu rahamar mu manzan Allah to ku shaida mu ilimin mu manzan Allah to ku shaide mu ibadar mu manzan Allah to ku shaida mu sallar mu manzan Allah to ku shaida mu azumin mu manzan Allah to ku shaida mu zakkar mu manzan Allah to ku shaida mu saddakar mu manzan Allah to ku shaida musuluncin mu manzan Allah to ku shaide ni dariqar mu manzan Allah Mustafa komai nawa nabi manzan Allah.